abin dariya wai yaro ya tsinta haƙori. Ku dai ƙiyayyarku da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba za ta yi sanyi ba ne? Ba dama a yi wani abu a ce na manzon Allah, a yi wani abu don annabi sai hankalinku ya tashi. Saboda an ce yawmur rasul shine ka je ka kasa bacci, ka fito ka ɓata rai kana ta zuba kana ta masifa. Ce wai yawmur rasul wata rana tun daga shekara 1447 ba a samu wata rana yawmur rasul ba sai yau. To in haka ne waɗancan kwanakin wanda suka shuɗe na tun daga shekara bayan hijira ma kenan, na tun daga shekara 1400 ko shekara kusan 1500 tun daga lokacin da aka aiko annabi sallallahu alaihi wasallama da annabta har izuwa yanzu, duka waɗannan ranakun babu rana guda ɗaya yawmur rasulu sai a yanzu aka same ta. Shi yasa lallai ina yin jinjina ga yan ahlus sunna, muna ƙara jinjina ga mutanen da suke ƙoƙarin yin koyi da waɗanda suke magabata na ƙwarai, waɗanda ba su da aiki sai koyi da sunnar annabi sallallahu alaihi wasallama. Lallai mu ba mu da wata rana da za ta zo ta shuɗe face wannan ranar mu a gurin mu ahlus sunna ranar yawmur rasul ce mu a wurin mu. Kuma kun ji kunya, kun taɓe, kun ci da baka, asirin ku ya ƙara tonuwa. A iya tsawon rayuwar ku ba ku da wata rana ta yawmur rasul sai a yanzu kuka samu ta. To mu ahlus sunna kwanakin mu gaba daya ba mu da wani sakan guda daya wanda ba sakan din rasul. Ya kamata ce in an taba janabin shugaba ko an yi wani su'ul adab shine zaka zo kana irin wannan bacin ran. Amma saboda an ce za a yi taro dan annabi Muhammadu dan a nuna soyayyarsa shine ka zo kake ta wannan bambamin. A ba malam, a duniyar nan fa akwai ranar yara, akwai ranar malaman makarantar boko, akwai ranar mata, kai har dabbobi akwai ranar su, ranar na kasassu, ranar kaza duk ba su dame ka ba, sai kawai saboda yau an ce yawmur rasul shikenan ka kasa bacci. wai tun da ake da can ba mu da ranar annabi sai yanzu ne ko duk sakan ɗin kuma ranar annabi. A'a, wai mutanen da ake ta faɗa da su kullum muna taron sai na rasulullahi kuna cewa kar a yi, kullum mi kaza na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kar a yi. A wai shine kai kullum sakan ɗin kuma me kuka yi wa annabi in ban da kiyayya, me kuka yi? har masoya sai na rasulullahi ga musu gace wai sai yanzu ne suke da ranar annabi. Salati ne kake wa manzon Allah kullum, sau nawa kake ambatansa, wata hidima kai cikin soyayyarsa? Sakaran banza saka. Za mu bibiyi waɗannan maganganun naka wasu daga ciki wanda muka ga za mu yi magana akan yi magana akan. Kusan kaso 90 cikin 100 na wa'annan mutanen da suke kokarin hada wannan abu kwata-kwata ma a matsayin su na dakikai sun jahilci duk a wannan rikitar da duniyar musuluncin Najeriya take ciki a yanzu. Kun jahilce ta saboda ba ku ba da gudunmawa wajen ya za a yi musulmai su zauna lafiya, ba ku ba da gudunmawa wajen ba musulunci kariya na irin challenges da musulunci yake fesin a irin wannan zamanin. Ba ku yi kwata-kwata, ba ku san halin da ake ciki ba saboda tosassu ne ku, dakikai ne ku, kidahumai ba ku san abin da kuke yi ba. Wato ta inda dakikancin kai ƙara bayyana shine da kake cewa wai masu shirya wannan taron wai sun kasa gane matsalar da musulunci. A dakikancin ka bai gano maka cewa duk matsalar da aka ga cewa musulunci yana fuskanta, inda ka an ce musulunci yana fuskantar wata matsala, ga wata matsala ta faru a musulunci, to wahabiyawa ne suka haifar da ita. Duk matsala a addini yau da jiya wallahi wahabiyanci ne. Tun daga bayyanar wahabiyanci zuwa yau duk in ka ji matsala to daga nan take. Saboda dama manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da yayi addu'a ta albarka wa Yaman da Sham, an nemi yayi wa Najadu ya ƙi yi har sau 3. Ya ce saboda daga nan gurin ne fitintunu za su fito, saboda ƙahon shaiɗan a nan yake. Ya tabbata kuma wannan ƙahon shaiɗanin Ibn Abdul Wahhab ne, domin duka fitintunun da suke faruwa a musulunci daga nan suke. Jikokin Zulkhuwaisara.